Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. Kuna tare da Shehu Abdullahi Shehu. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi bayani akan jikin ɗan adam wanda aka fi sani da turanci human body. Jikin ɗan adam ya kunshi wato ɓangarori da kuma tsare-tsare da yawa wanda suke taimaka mana wajen aikin yau da kullum, sannan kuma da kare mu daga cututtuka. Jikin ɗan adam ya kunshi kamar su ƙasusuwa, su hanji, su hanta, su koda, su zuciya, tsokoki da dai sauransu. Za mu ga waɗannan ɓangarorin da tsare-tsaren wanda za mu ringa ɗauka ɗaya bayan ɗaya muna yi muku bayani akan bidiyoyin mu na gaba. Za mu fara da abu na farko wanda shine muke kira da kwarangwal ɗin jiki, wanda kuma a turanci ana kiran shi da skeletal system. Shi wannan kwarangwal ɗin ya kunshi ƙasusuwa guda 206. Kwarangwal ɗin jiki ya kunshi ƙasusuwa ne, sannan kuma da gurin gutsi, sannan da jijiyoyi. Su aikin waɗannan kwarangwal ɗin shine suna taimakawa jiki wajen samar da tafiya, sannan kuma suna taimakawa jiki wajen ɗaukan wani abu mai nauyi, sannan kuma suna taimakawa jiki wajen samar ajiye chemicals da kuma ƙwayoyi masu sa kuzari a jiki, sannan kuma suna samar da jajayen ƙwayoyin jini wanda muka fi sani a turanci ana kiransu da red blood cells. Abu na biyu shine muke kira da muscular system, wato tsari na tsoka. Shi wannan ya kunshi tsokoki jiki da dama, wanda idan muka tsaya muka duba jikinmu muna da tsokoki da yawa, wanda su wannan tsokokin suna taimaka mana wajen yin ayyukan yau da kullum. Wannan jikin ya kunshi tsokoki, sannan kuma ya kunshi tendon, wasu jijiyoyi wanda su wannan jijiyoyi su ne suka hada kashi da tsoka. Sannan su wannan aikinsu suna samar da kariya a jiki, sannan kuma suna samar da tafiya ta yadda da kashi da tsoka duk kusan za mu ce aikinsu ɗaya, saboda suna da ayyuka iri ɗaya. Sannan kuma suna taimaka mana wajen maintaining din posture, wato tsayuwa kenan. Sannan kuma suna samar da zafi wanda muka fi sani da turanci ana kiran shi da temperature. Abu na uku shine wato muke kira da nervous system a turanci, wanda a Hausa kuma muna kira tsarin kwakwalwa. Wato shi wannan tsarin kwakwalwa ya kunshi kwakwalwa ne da kuma jijiyoyinta. Kamar yadda muka sani, duk wani abu wanda ke gudana a jikinmu duk kwakwalwa ce take yi. Alal misali, kamar yanzu idan mutum ya ji ciwo, sai kwakwalwa ta fara sani, sannan mutum zai ji zafin. Sannan kuma tafiya da muke yi kwakwalwa ce, magana da muke yi kwakwalwa ce, kifta ido da muke yi kwakwalwa ce take controlling ɗin wannan abubuwan. Sannan numfashi ma haka. Sannan yayin da kake jin yunwa, ita ma kwakwalwa ce take gaya maka cewa kana jin yunwa, ka je ka ci abinci. To amfanin kwakwalwa shine duk wani abu da yake gudana a cikinmu gaba ɗaya kwakwalwa ce take yi. Abu na hudu shine muke kiran shi da cardiovascular system. Wato shi wannan cardiovascular system ɗin wato ana nufin zuciya kenan da kuma yadda jini yake zagayawa a jiki. Shi wannan cardiovascular system ɗin ya kunshi ita kanta zuciya da arteries, jijiyoyi masu kai jini kenan, sannan kuma da veins, wato jijiyoyi masu dawo da jini. Sannan ita wannan cardiovascular system ɗin wato tsari na zuciya da kuma zagayawar jini, amfanin su shine suna buga jini. Ita zuciya ita muka sani tana buga jini, wato jini ya zagaya a jikinmu, sannan kuma tana tura jini mara iska zuwa huhu a saka masa iska, sannan kuma ya dawo cikin zuciya sai ta buga shi zuwa cikin jikin. Abu na biyar shine muke kira da respiratory system, wato tsari na numfashi. Shi wannan tsari na numfashin ya kunshi huhu da trachea, wato pipe ɗin iska, sannan kuma da alveoli, wato wani ɗan abu ne wanda yake cikin huhunmu wanda shi yake sawa jini iska. Sannan ita wannan huhun, kamar yadda muka sani, amfanin huhu shine shi yake taimaka mana wajen shakar iska, sannan kuma ya saka wa jininmu iska ta yadda wannan jinin zai ratsa gaba ɗaya duka jikinmu. Sannan amfanin shi wannan respiratory system ɗin, wato tsari na huhun, shine yana samar da iska, sannan kuma yana saka wa jini mara iska ya saka mishi iska, sannan kuma yana cire gas mara kyau a jikinmu. Abu na shida shine muke kira da digestive system, wato tsari na sarrafa abinci. Shi wannan digestive system ɗin, wato tsari na sarrafa abinci, ya kunshi abubuwa da dama. Abu na farko ya kunshi wato baki,
sannan ya kunshi pipe ɗin abinci, sannan ya kunshi ciki, sannan ya kunshi koda, sannan kuma ya kunshi akwai wani abu wanda muke cewa gallbladder da pancreas, sannan kuma ya kunshi babban hanji da ƙaramin hanji, sannan kuma ya kunshi da mazubar abinci, wanda a bidiyoyin wanda za mu kawo muku na gaba za mu yi muku bayani ta yadda abinci ake sarrafa abinci da kuma yadda ake fitar da mara kyau. Abu na bakwai shine urinary system, wato mataciyar fitsari. Shi wannan urinary system din ya kunshi kidneys, wato 'ya'yan koda guda biyu, sannan kuma ya kunshi ureter, wanda wani pipe ne wanda yake ɗauko fitsari ya kawo shi cikin bladder, wato bladder inda fitsari yake taruwa kenan. Sannan kuma muna da urethra, wanda inda fitsari muke zuwa idan za mu yi fitsari, pipe din da yake fitar da fitsari mu fitar da shi waje. Amfanin ita wannan mataciyar fitsarin shine tana cire abubuwa marasa amfani daga jikinmu, sannan kuma tana cire magunguna, wato idan mutum ya sha magunguna wanda magungunan idan suka gama amfani a jikin shi yana nan ta mataciyar fitsari yake fita kenan. Sannan kuma tana maintain din ita ma pressure na jini ta hanyar sakar wannan hormones din, kamar yadda da kuka ji a baya mun ce muku zuciya ita ma tana controlling din, tana wato rage gudun jini. To shi ma wannan kodojin su ma suna rage gudun jini, amma su suna sakar da wani abu ne wanda muke kiran shi hormone, wanda za mu yi bayani shi a gaba. Abu na takwas shine muke kira da reproductive system, wato tsari na haihuwa. Shi wannan tsari na haihuwan ya kunshi halittun haihuwa na maza da mata. Sannan su amfanin wannan halittun haihuwa su ne samar da yara, sannan suna samar da wannan hormones wanda muka bayanin su a wato na koda kenan, wanda muka magana akan su a koda. Amma kuma su hormones da suke samarwa da bambanci da na koda, wanda in dai kuna biya a bidiyon mu za mu muku bayanin su yadda za ku gani ku fahimta. Abu na tara shine muke kira da endocrine system, wanda shi wannan endocrine system din a Hausa ba mu san yadda za mu yi bayanin shi ba, amma kuma idan kuna bibiyan mu a bidiyon mu na gaba za mu zo insha Allah za mu muku bayani yadda za ku gani za ku fahimta. Shi wannan endocrine system din shine yake controlling din ruwa, wato ruwan jiki da kuma chemicals, sai da idan mun sani idan mun sha ruwa da yawa za mu ji muna jin fitsari, za mu je mu yi fitsari mu zubar da wato ruwa kenan. To shi wannan endocrine system din shine yake aiki akan wannan, saboda a samar da wato balance, kar a samu bambanci a tsakanin ruwa, kan ruwa yayi yawa kenan da kuma chemical din jiki. Sannan kuma shi wannan endocrine din yana controlling din wato chemicals reaction, wato kamar yadda muka sani a jikinmu akwai chemicals da yawa iri-iri. Shi wannan endocrine din shi yake daukan wato action a kansu. Abu na goma shine integumentary system, wato tsari na fata kenan. Kamar yadda muka sani fata ita rufe ko ina a cikinmu. Fata tana da wato hawa har guda uku, wato ta sama ita ce muke kiranta da epidermis, sannan ta tsakiya ita ce muke kiranta da dermis, sannan kuma wadda take kusa da kuma tsoka ita ce muke kiranta da endodermis. Fata tana da matuƙar amfani a jikinmu, wanda za mu gani yanzu. Fata tana kare jikinmu daga wato wasu abubuwa na waje, kamar yadda idan yanzu wani ya mintsine ka za ka ji ka sauri ka cire hannunka, ko kuma idan wani kwaro ya hau kan hannunka ko kuma kan jikinka za ka dinga ji. Sannan fata tana rage wato yanayi, wato kamar a ci temperature kenan, tana rage sanyin jiki da kuma zafin jiki. Sannan kuma fata tana fitar da abubuwa marasa kyau, kamar yadda muka sani fata tana fitar da wato abinda muka sani ana kiran shi da wato ruwan jiki, wanda muka sani da gumi. Tana fitar da wannan, kamar yadda idan kai guje-guje ko kuma ka yi wani aiki za mu ga ruwa yana fita ta nan, wato wannan wato ruwa ne mara kyau kenan da fata take fitarwa. Idan muka zo abu na 11 shine muke kira da lymphatic system, wato tsari na kariya, wanda shi wannan tsari na kariya shi ke kare gaba ɗaya jikinmu daga cututtuka waɗanda suke jikinmu, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, da kuma cututtukan da suke son su shiga jikinmu. Wato shi wannan tsari na kariya ya kunshi abubuwa da dama, wanda muna da lymph nodes, muna da lymph vessels, muna da thymus, muna da spleen, wanda za mu muku bayani insha Allah a bidiyon mu wanda za su zo gaba akan shi wannan tsarin, ta yadda za ku gani ku fahimta. Sannan ita wannan tsari na kariyan amfaninta shine
tana samar da wato antibodies, wato wasu wato ƙwayoyi wanda suke taimaka mana wajen yaƙar cututtuka, sannan kuma tana taimaka mana wajen rage ruwa. Wayannan tsare-tsaren da muka gani guda 11 su ne wato za mu rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya kowane ɓangare muna yi muku bidiyoyi a kai yadda za ku gani ku fahimta. Kada ka manta akwai, idan kana da wani tambaya ko kuma wani abu da ba gane ba, za ka iya turo mana da saƙonka a ƙasan wannan bidiyon, sannan kuma za ka iya sacin ɗin page ɗinmu wato a Facebook Great Physio. Kada ka manta kai like, ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum.